Majalisar Dinkin Duniya ta gabatar da taronta na farko a rana irin ta yau, wato 10 ga watan Janairu na shekara ta 1946 a yankin Birtaniya, ko kuma mu ce birnin London. Taron, wanda ya samu halartar manyan ƙasashen duniya guda 51 a wancan lokacin, an yi shi ne da manufofi iri daban-daban, kama daga hana sake faruwar yaƙin duniya, wato bayan yaƙin duniya na biyu kenan, yaƙin Hitler, da kuma haɗa kawunan ƙasashe wuri guda don wanzar da zaman lafiya, tare da kare haƙƙin ɗan adam da kuma ƙarfafa adalci a tsakanin ƙasashe. Daga cikin manufofin taron sun haɗa da wanzar da dokoki da ƙa'idoji na ƙasa da ƙasa wanda kowane ƙasashe za su bi. Von Henry Spark shi ne shugaban farko na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ya taka muhimmiyar rawa wajen bayyana dokoki tare da ƙirƙirar dokokin ko kuma ƙa'idoji wanda majalisar za ta tafi a kan shi. Henry Spark, wanda yake gogaggen ɗan siyasa ko kuma mu kira shi diplomatic, wanda kuma shine shugaban ƙasar Belgium na wannan lokacin. Taron, wanda ya samu wakilcin ƙasashe irin su Argentina, Australia, Belgium, Cuba, Denmark, Egypt, Ethiopia, Haiti, Mexico, Lebanon da Iraki, sai kuma Saudi Arabia, South Africa, da gamayyar Union Soviet wacce yanzu take matsayin Rasha da wasu ƙasashe, da kuma Ingila da gamayyar ƙasashen Amurka wanda aka fi sani da United States of America, amma babu Najeriya cikin lissafin. Dalili kuwa, a lokacin gabatar da wannan zama, Najeriya ba ta cikin ƙasashe wanda suke da 'yancin kansu, sakamakon tana ƙarƙashin mulkin soja ne har ya zuwa 7 ga watan Oktoba na 1960, inda Najeriya ta samu 'yancin kanta ta zama ƙasa ɗaya. Wannan kenan daga abin da ya faru a rana irin ta yau, wato 10 ga watan 1, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu.